Farko mu je ga babbar kotun shari'a addinin musulunci da ke zamanta a filin woki, inda a wannan rana aka fara sauraron shari'an nan da shararriyar rahotattakin nan mai suna Murja Ibrahim Kunya bisa laifinta da aikata wasu laifuffuka daban-daban wanda suka haɗar da ɓata suna da tayar da hankali har ma da kalaman batsa game da barazana da take wasu al'umma daban-daban da ke cikin faɗin jihar nan ta Kano. Lauya mai gabatar da ƙara a gaban kotun wato barista Lami da Abba Sauran ɗinki ya karanto wadda ake tuba kunshin tumar da ake zarginta da aikatawa nan take ko ta musanta cewa a ita ba ta yin wancin aguguwa da ake zarginta da aikatawa a cewar Murja Ibrahim Kunya, wanda hakan ya sa lauyan Murja Kunya barista Yasir Umar Musa ya miƙe a gaban kotun gami da roƙo da cewa a sa wadda yake karewa a hannun beli tunda ta ce bata aikata abin da ake tuhumarta da aikatawa ba. Lauyan da ke kare Murja Ibrahim Kunya ya nemi kotun da ta aike da Murja hukumar Hizba domin kuwa a can ne za a yi mata wa'azi dangane da irin wannan badala da take aikatawa, ba dai a aike da ita zuwa gidan ajiya da gyaran hali ba kamar yadda ya yi roƙo a gaban kotun. Daga nan ne mai shari'a Malam Abdullahi Halliru Abubakar ya ba da umarni da cewa a aike da Murja Ibrahim Kunya zuwa gidan ajiya da gyaran hali har zuwa ranar 16 ga watan da muke ciki domin dawowa gaban kotun. Lauyan masu ƙara wato barista Lami da Abba Sauran ɗinki inda ya mana ƙarin haske akan wannan lamari. Sunana Lami da Abba Sauran ɗinki lauyan gwamnatin jihar Kano ne. Abin da ya faru shine ita ga wannan baiwar Allah Hajiya Murja an gabatar da ita a gaban wannan kotu kamar yadda kuka gani an karanta mata tuhumominta guda biyu. Na farko ta fitar da bidiyo da maganganu na batsa da yin amfani da wasu kalmomi waɗanda za su iya bata tarbiyya ko kuma su tada hankalin mutane, kuma duk da aka karanta mata duk tuhumomin ta musa. Sa'annan lauyan ta ya nemi cewa a kai ta Hizba ko kuma a kai ta wurin 'yan sanda. So saboda haka wanda mu kuma muka ce ba haka ake yi ba, domin sashin da ya ambata na 169 na CJL bai tanadin cewa a kai ta gurin Hizba ko 'yan sanda ba. Saboda haka muka ce a mai da ita kurkuku zuwa ranar da za mu yi martani a bisa neman belin da ya, wanda kuma kotu ta yarda da wannan. Yanzu ta ce a kai ta nan gidan gyaran hali zuwa ranar 16 ga wannan wata. Wannan shine abin. To Allah ya kyauta. To da fatan dai masu amfani da manhajar ta TikTok ta hanyar da bata dace ba da suke aikata irin wacce halayya ta Murja Kunya za su hankalta.